har yanzu ake faɗa gaskiya na ma sai shi na tafi sai mutum da ake faɗa mu gaskiya har wani harara yake da kai dai wani harara ta yake ai ba ka gani wani iri honorable mutane sun dame ni sai korafi ake mani akan alƙawarin da aka musu har yanzu ba a cika musu ba tsakani da Allah da Annabi ko fitowa ne farin da ake yi abun kunya irin wannan ai yayi yawa haba ciya lady na san ka daɗe kana bulayi kana so ka san waye kolo kana nema na baka san ni ba to ni ne kolo sau nawa na gaya ma sau uku haka yi ne mai gida kai da kanka ka san me yasa na zo nan gurin wurjanjan sai ka faɗa mai gida wannan yaron fa an kama shi ina so ka je ka gama da yaron da mamar hada dan alin ka musu yankan wuka ban san ga su yau din nan kana ji na ko an gama mai gida ka kwantar da hankalinka in dai da wannan ba dai wannan yaron ba izzar mulki izzar mulki ina ƙasa ina layin barko sun kusa za su kashe ni kai sauri kana ina alo kina daidai ina yanzu ina harabar gida na makale a bayan gida kai sauri ka zo don Allah za su kashe ni to ga munan Sorry. Allah ta ma ranka daɗe can na kaɗa su ranka daɗe can na kai su Allah sa ka wuce gaba ɗayan su dukkan su ranka daɗe ba wanda ya rage babu wanda ya rage ranka daɗe carry on sa yawwa hello honorable lafiya kala honorable to honorable akwai matsala to honorable bisa da yadda muka tsara yanzu nan Aisha ta kira inspector dan Ali sun tafi da shi da sajan ilu kofar ilu don su kawo mata doki wallahi tallahi an samu duk da yadda za a yi bari yanzu zan yi kokari kira shi sai na deceiving din shi kawai kuma zan canja mai tunani yanzu na honorable to shi kenan honorable an gama to ba matsala na gode sa na gode Allah ya sani sai da safe hello yalla bai sa yasa sa wallahi tallahi akwai matsala sa wallahi ina da bukatar taimako na gaggawa yanzu sa yasa saboda wallahi mutanen kolon din nan sa sun dibo man gaba kare wallahi sa sun same mu anan layi na shida daidai kan kwanan layin farawai din nan yasa sa inda hali yana ka zo da kankani sa da Allah sa saboda gaskiya sa muna da bukatar dukkan ka sosai sa nan yasa no sa dama gurin aida ka bar kofar ilu sa tunani na zai dan iya dan wani hoɓasa abin sa ok sir amma dai ok sorry sir amma dai ok to permission sir sa ok sir to ba matsala sa ina daidai wajen sa ba matsala sa izzar mulki izzar mulki izzar mulki cikinsa akwai takama sannan da a cikinsa akwai rigima ai duniya abin da ya same ka kama mun ma'aikaci na a bisa zargin ƙarya mara asali sai tushe kai ce na sake shi saboda laifin garki iya shi yake tsaya dan Ali kenan kasar ramin kura sai a yanka a
abinda ka san ba za ka iya ba to kada ka fara. Dalilin da yasa na saki shi saboda na bincika na ga bai da hannu a kisa. Kana wasa da rayuwarka dan Ali. Yaro a tunaninka dan kana sanye da wannan uniform ne ka san siyasa ita take juya duniya kai ba kowa bane illa dan Ali. Kar ka yi aikin da na sani dan Ali. Da kuɗi ne a gaba da kuma abin duniya ne a gaba da ban zo nan wajen ba zan nemi wani waje ne inda manyan 'yan siyasa suke ba 'yan kukuyen 'yan siyasa kai ba kowa bane fa face mai zumma. Zan kalubalanci sarkar da take kalubalantar rayuwata. Mu zuba shege ka fasa idan akwai rabbana za mu gani. IZZAR mulki, IZZAR mulki, IZZAR mulki. Jaji na wuni. A lafiya lau dan sarayya gajiya. Lafiya lau. Ka san me yasa na ce ka zo nan na fito daga ofis? To na ga kwana biyu kana ta zama ba wani abin yi. To shi ne na ce to dole dai sai an taimaka ma juna. Shi ne na ce to ko za ka dawo ofis ɗina yan aikace-aikace da aiki da ba za a rasa ba wanda za ka dinga yi. Sannan kuma duk inda za mu kasance to zai iya yiwa kana baya. Ka san ita haka yin siyasa dole sai da biyayya. Gaskiya ne. Dole sai an yi biyayya. Gaskiya ne. Ka goce abinci. Da dama. To a ba komai. Ba komai na kayan ma sai an canza maka su. Dan salon zai canza ba na so in dinga ganin ka da wannan shiga. Ka je wurin dan Jumai zai baka 50,000. 10,000 kuma ka hawo mota da ita. Ya haka. Ai ni taimakon kai da kai. Na gode sosai sosai. Allah ya ji kan iyaye. Amin. Na gode Hajiya. Amin. To ni zan wuce. To ba komai. Yawwa na gode. Yawwa. Dan saurayi kenan baka san tarfin da na dana maka ba ai. San ka dake yi. In na gyara wannan yaron ba karamin arziki zan ja a jikin sa ba. Ka bari dai kawai Allah ya rufa mana asiri. Ko yaran yanzu ne da sace zuciya da ya shigo ofis din nan tun da ya shigo na ji zuciyata ta kamu da nagartas. Allah dai kar isa ya min alheri na maza na yaya maza. IZZAR mulki, IZZAR mulki. IZZAR mulki mai sarkiyar mamaki. IZZAR mulki, IZZAR mulki. Doktor me ake ciki ne an samu wani ci gaba ne? To gashi nan dai ba ma iya magana sai dai kawai ta kallon ka sannan kuma kamar yadda na faɗa maka a baya cewa zai iya samun matsala a memory ɗin shi to abin da ya faru kenan yanzu Ya yi losing memory. ya rasa memory ɗin shi. To idan irin haka ta faru menene way out? To way out shine akwai wasu ƙwararrun likitoci wanda za a kai shi wurin su za su mai CT scan da MRI wanda daga nan kuma Allah ya sa an samu abin da ake so za a samu a kai shi wurin wanda za su dinga kula da shi wanda za a keɓe shi a bayan gari kamar a samu mata haka su ba sun kware a wurin wannan aikin za su tsaya da shi dukkan wani abu da ke bukata da kuma abubuwan da za su mai hanyar dawo cikin hayyacin shi wannan kawai yana tunanin shine idan aka yi za a samu mafita. To ai wannan aikin ka ne sai ka shirya da gaggawa kawai a yi making necessary arrangement in ya so a san yadda za a tura shi wajen. To shikenan insha Allah ba damuwa. To ba matsala. Zan yi bakin kokari na insha Allah kuma sai dai mai addu'a Allah ya bashi lafiya. Ni zan koma. Okay to shikenan ya kamata mu je raka kai. Bismillah. IZZAR mulki, IZZAR mulki. Asma'u abin da yasa nake bata da ke saboda ina son fahimci miki abin da ke cikin zuciya na. To yalla mai da fatan dai ba ne ki ba. Sai ni ma akwai wata mutum da na tawo maka da shi. Sai ka kira. A'a ba laifi kika yi ba. Ban sani ba na faɗa ƙudurina kika ce ba haka ba maybe ina ga laifin za ki fara shi a yau. Yalla bai ba nan zan bar aiki a ƙarƙashin ka ba yau. Da zan saki jiki kuma ka aiki ba ka jira. Barin aiki kuma me ya faru? Kar ki fara. Lokaci baya jira. Matukar hakan mafita ce a gare ki ni kuma zai zama babban laifi a gare ni domin ni ba na ɗaukan cin zarafi. Sai dai fa kai hakuri ka ga tafiya. Asma'u! Asma'u!
Asma'u kin zama sakatariya kin samu kuɗi to zan yi magani kina wasa da ni nan Dr. Is sai na magani za ki gane ba kiri to IZZAR MULKI IZZAR MULKI Asma'u ya ake ciki? Lafiya kalau. Da fatan dai lafiya kamar kiran gaggawa ne. Abin da yasa na kira ki ne saboda in miki godiya. Godiya kuma? Ai tsakanin mu babu wani godiya dan san ka nake. So abin da yasa zaki ga bana baki kulawa saboda yanayin aiki na ba zai bani dama in baki kulawa ba. To tunda haka ne me zai hana ka aure ni? Aure kuma? Ko kana nufin jiran gawar shanu nake kenan? A'a no ba haka nake nufi ba ki fahimce ni bane. Yanzu abin da za a yi ki bani lokaci. A'a ni gwanda a yi ta kare ka gaya min gaskiya kawai za ka aure ni. Oh. Please. To shikenan za mu yi aure. Za ka aure ni? Za mu yi aure. Love you. Love you too. IZZAR MULKI IZZAR MULKI IZZAR MULKI IZZAR MULKI Daina kuka baiwar Allah komai farko zai yo ƙarshe komai farko zai yo ƙarshe Ya dai lafiya kun tare min hanya? Akan idona aka kashe ɗan takarar ƙaramar To yan uwa, kamar yadda kuka sani sunana Muhammad Ishaq, inkiya na ma'aiki. My name is Sale Isa Muhammad. Sunana Mahmud Maryam Kaita. Sunana Suleiman Chamu. Sunana Mujahid Abubakar. Sunana Rabi Musa. Sunana Mahmud Dan Kwambo. Sunana Muhammad Dayyab. Sunana Fahad Abdullahi. Ni ne na fito a cikin wannan sabon shiri mai suna IZZAR MULKI. Sajan Gambo, ko kun ka rasa abin da zaka kawo min sai wannan yaron da bai kai shekara 18 ba a dokar kasa. Da gani ne ta cikin aiki ne ranka da. Wani irin cikin aiki kalle shi fa dan Allah, kai yanzu har yanzu ba za ka canza daga halin da kake. Wanda na fito mai suna Dr. Is. Kuɗi ba matsala na bane, wannan ba matsala na bane, ni da kawai kamun yaro kamun result, shi da kawai nawa. Kofar ilu. Kana son in je in shirya maka wata tugu ce kuma zuwa an jima a zo a daka maka wawa. Asma'u, na kuma yin iya kokari na akwai ranar da kuro ya kira shi sai ya fita. Fahad. Baba. Inspector Dan Ali. Dama akwai wanda muke zargi mai suna Kolo wato dan daba. Gaban nan da 24 hours zan dauko ma wannan yaron. Ni ce Aisha a cikin IZZAR MULKI matan Sulaiman dan jarida. Allah rufe mana baki da wannan tsakiyar dare ne za a tafi da kai. Domin kallon wannan shiri. mai suna IZZAR MULKI. Kolo? Za su kashe. Suwaye. Suna ina. Yaro ɗan shekara 5 ka kasa kama shi har yanzu? Za mu sake ta a cikin channel. Ko gari me zan gani haka? Ai ranka ya daɗe. Ina shan kwanan nan ta dogon titi. Nan na ganshi kan kwana hura leda ake inda ka san ba dogaro ranka ya daɗe. Na tambayi ka kamun shi. Ya sunanka? A YouTube mai suna DY Abaza TV. DY Abaza TV. DY Abaza TV. Mai suna DY a cikin sabon shirinmu mai suna IZZAR MULKI. DY Abaza TV. DY Abaza TV. Dan Allah, dan Annabi masoya gaba daya. In kun kalla, ku danna subscribe. Kar fa ka bari a baka labari. Wallahi mai duk angonmu ne kwata baya daɗi saboda jiya an kashe wani ɗan jarida kuma an sace ɗan shi. Yaro, ɗaya? Ya na ganka wani iri? Ba komi. Bayan nan ku danna mana ƙararrawa. Ƙyalala mu yadda in mun ɗora sabbin fina-finai za ta sanar da ku. Dare. amma ka sani ba na son damuwa saboda Dan Ali duk wanda ya shiga gona na wallahi ba zai kwasa da daɗi ba. Kofar ilu. DY Abaza TV ta kuci. Sha kallo lafiya. IZZAR MULKI IZZAR MULKI